ce a kai ka gidan malam Bature ne magani. Shikenan. Yanzu dai kana nufin inda na shiga kurkuku. Inda na ce gidan malam Bature magani. Inda na ce gidan malam Bature magani kowa ya sani. Inda na ce gidan malam Bature magani kowa ya sani. Ba ka yi hakuri dan Allah kawai sai na dawo. Kar ma ka ciki ta dan Allah ne ba ganin kawai sai na dawo. Ni kawai dan. Ba sai na dawo ko dan Allah. aka kawo sai ka ringa tauye wasu abubuwa. Na fi so timiri, kaga timiri daya idan aka kawo tirela 3 to ina so kar a samu shot sama da drone daya. Ka ji ko? Ya gusau. A to alhamdulillah. Allah da mai gida ga sunan sun zo. To kudi ne dai ga sunan muna ta juya su wallahi. Ka san ba a zama Junaidu, kai hakuri. Wallahi ba a zama. Mu ne yau Germany, gobe London, jibi Burkina Faso, mu ne Hong Kong, mu ne Iware, Mayoro ne, Munkin, Pupule, Yakoko, Zin. Wallahi har gungun Maliki. Ko ka gani? Ka ba zama. To shi zan kira ka nayi baki da Allah. Yawa, thank you very much. Okay. Okay. Ai, ya kyau. Wa alaikum salam. Lafiya kalau. Lafiya lau. Allah ta miki mai gida. Wato wannan shine Yahuza da Lisko. Wacce ita kuma ita ce Usaina. Okay, ita ce naji amshi ana ce Usaina Abubakar. Usaina Abubakar. Very nice. Nice. Jeka. Allah ta miki mai gida. Amin, jeka. Bismillah, mai wazal, bismillah. Sannu ku fa. Ashe kai ne Yahuza da Lisko din? Usaina Abubakar. Ai na je a cikin wakar ma kuna faɗan sunan ku ko? Kai very nice. Kuma murya ki ta daɗi wallahi. Very nice. Usaina nice name. Malai Huzza waka ta yi. Saboda a cikin gida ma sun yaba. Kuma duk abokan mu'amala har tura da muke harka da su duk sun yaba. Saboda haka alhamdulillah wani ba indi